لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيا منجي آية تقوم شابير لتقوم شاشدة daga cewar Allah ya yi walladina amanu idan laqitum alladhina kafaru zahafan fala tuwalluhum al-adbar da cewar Allah wa man yuwallihim yawma idhin dubarahu illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa sa'at masira. Mun ji tafsirin wa'annan ayoyi muka kuma shiga cikin tafsirin ibn kathir har muka zo inda malai ke cewa wa qala al-imam ahmad حدثنا زكريا بن عدي حدثنا عبيد الله بن عمرو الرقي عن زيد بن أبي أنيسة حدثنا جبلة بن سحيم عن أبي المثنى العبدي سمعت السديسي يعني بن خصاصية وهو بشير بن معبد قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم لأبايعه. إمام أحمد يا كاو وانا حديثي ده وانا إسنادي هرزوا بشير بن معبد قال بشير بن معبد يا شيء أتيت النبي صلى الله عليه وسلم لأبايعه نازو جمع زن الله صلى الله عليه وسلم دمئي مشي مبايعة فاشترط علي سي شرطا تامني أبو بوان دزي مني مبايعة أكنسو سيتي مني شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله عبده ورسوله شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله شرط فرقو كينا كشيدا با abun bauta da gaskiya sai Allah annai Muhammadu manzon Allah ne wa an uqima salata yace kuma abu na biyu in tsaye da sallah wa an uaddiya zakata abu na uku in ba da zakka wa an ahujja hajjatal islam abu na hudu in yi aikin hajji na musulunci wato aikin hajjin farilla wa an asuma shahar ramadan abu na biyar in yi kuma azumin wata ramadan abu na shidda wa an ujahida fi sabilillah kuma in yi jihadi fi sabilillahi faƙultu ya rasulallah sai na ce ya manzan Allah amma sanatan fa wallahi la utiquhuma na ce abubuwa guda biyu cikin wa'annan abubuwa ɗin guda shidda ko bakwai cikin wa'annan abubuwa guda shidda abubuwa biyu cikinsu ba na iya yin su in gaya masu kanina da Allah na farkon su aljihadu jihadi domin fa'innahum za'amu anna man walla dubura domin naji sahabbanka suna faɗi suna cewa duk wanda ya juya ya bada baya ana jihadi faqad ba'a bi ghadabin min Allah
to ya koma da hushin Allah. Fa akhafu, da haka ni ina jin tsoro in hadartu zalika, in na halarci yaƙi, na halarci jihadi, khashiyatu nafsi, raina ya tsorata ko raina zai tsorata, wa karihitul maut, kuma zan kyamaci mutuwa. wannan ko da naga alama za a kashe ni to zan gudu, ba zan iya haƙuri ba. to wannan shi ne abu na farko da gaskiya ba zan iya shi ba, dan da naga mutuwa wajen yaƙi to zan haƙura, ba zan tsaya ba, zan gudu. in kuma na gudu ga abin zai faru, Allah zai hushi da ni kuma ga jahannama. wasadaqatu, abu na biyu zakka, da kace in fitar da zakka to gaskiya ba zan iya ba. fa wallahi mali illa ghanaimatun, domin tunkiya guda kawai nake da ita ya rasulullah. wa ashru zaudin, da kuma raƙumma guda 10 ko ushur zaud, raƙumi ɗaya cikin 10 shi kaɗai nake da shi. rasala ahali wa hamulatuhum, abun tatsan nonon iyalina da abun hawansu shi kaɗai nake da. tunki ya ce ta muke tatsa, raƙumin nan shi muke hawa, ina magana hitar da zakka. faƙabata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadda, to ha annabi ya miƙa mai hannu, to sai ta abin da ya daina ƙara. har annabi, ku rufe windon nan ko iska ne ke shigowa, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa mashi hannu, ya mashi mubaya'a. to da ya ji ya faɗi wa'annan abubuwan cewa bai iya su, bai iya jihadi, bai iya zakka, sun maharraka ya dahu, sai manzala ya motsa hannun shi ya jayi, ya ce a to ba zan iya maka mubaya'a ba sai akan wa'annan abubuwa din guda 6. sun maƙala, sannan manzo Allah ya ce mashi fala jihada wala sadaka, ba za ka iya jihadi ba, ba za ka iya sadaka ba. fa fi mata da khulul janna, to ga ya mani ya za ka shiga aljanna, ta wace hanya za ka shiga aljanna. domin jihadi hanya zuwa aljanna ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya aljanna ƙarƙashin inuwoyin takubba. sadaka kuma hanya shiga aljanna ce. lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku shiga aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. to tunda baka iya wa'annan abubuwa din guda biyu, ya zaka shiga aljanna. fa qultu ya rasulullah ana ubayyuka, nace to ya rasulullah yanzu kan na dawo, na yadda zan yi maka mubaya'a kan wa'annan abubuwa din guda 6 duka. fa baya'atuhu alaihinna kullahunna, sai ne mashi mubaya'a akan su duka. shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, tsaye da sallah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, aikin hajji, yin azumin watan Ramadan, yin jihadi. Ibn Kathir ya ce hadha hadithun gharib, wannan hadisi ne gharib, min hadha alwajh, ta wannan fuska. wa lam yukhrijuhu fil kutub as-sitta, sannan ashabu kutub as-sitta ba su fitar da shi ba. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duk ba wanda ya fitar da wannan hadisi. sai dai hadisin isnadin shi ya inganta. Al-Haythami ya fitar da shi a cikin Majmu'uz Zawaid, ya kuma ce rijaluhu mawthuqun. to kaga wannan yana da alaka da faqad ba'a bi ghadabin min Allah da muka ji a cikin ayat. wa qala al-Hafiz Abu al-Qasim at-Tabarani حدثنا أحمد بن محمد بن يحيى بن حمزة حدثنا إسحاق بن إبراهيم أبو النضر حدثنا يزيد بن ربيعة حدثنا أبو الأشعث عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم. سنة كان حديثنا إمام الطبراني دوانا إسنادي هل زواج ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم زواج منزان الله بيسئلة أمين شاء الله قال منزان الله ياتي 3 لا ينفع معهن عمل. ibadi za a cikin da kowannan 3 la yanfa'u ma'ahunna amalun, abubuwa guda 3 aiki bai amfana tare da su. inda kana ayyuka ɗaya daga cikin wa'annan guda 3
duk aikin da kai ba zai amfane ka ba. Ashirku billah, na farko shirka da Allah. Na biyu wa uququl walidain, da saba wa mahaifa. Wal firaru min az-zahaf, da gudu a wajen yaki. Wa'annan ayyuka guda uku wanda ya yi su, to ba wani aiki da zai amfane shi. Sai dai wa hada aidan hadithun gharibun jiddan, wannan hadisi shi ma hadisi ne gharib, bi ma'ana da'if, hadisi ne mai rauni, domin a cikin shi akwai Yazid ibn Rabi'a, wanda Yazid ibn Rabi'a da'ifun jiddan. Wannan hadisi bai tabbata ba, domin mun riga mun sani shirka ita kadai aiki bai amfani tare da ita. Idan mutum yana shirka, ko ya yi sallah, ko ya yi azumi, ko ya yi aikin hajji, ko ya yi zakka, ko ya yi komi, bai amfanin shi, domin shirka tana bata aiki duka. Amma saba ma uwaye kaba'ira ne, gudu wajen jihadi kaba'ira ne, ba zai hana a karɓi sauran ayyukanka ba. فقال الطبراني أيضا حدثنا العباس بن الفضل الأصفاطي حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حفص بن عمر الشني حدثني عمرو بن مرة قال سمعت بلال بن يسار بن زيد مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت أبي حدث عن جدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سنة ابن كثير يساشا كوانا حديثي نا إمام الطبراني da wannan isnadi har zuwa ga Bilal ibn Yasar ibn Zaid ya ce ya ji, ko kuma zuwa ga Amr ibn Murra ya ce ya ji Bilal ibn Yasar bin Zaid maulan manzan Allah ya ce na ji babana yana ba da hadisi daga kakan shi, kala ya ce, ko kuma daga kakana, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzan Allah ya ce man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilai, duk wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilai, yayi wannan istighfari, yace ina neman gafara Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, ina kuma tuba zuwa gare shi, to duk wanda yayi wannan istighfari ghafara ko ghufira lahu wa in kana qad farra min az-zahaf, to an gafarta mashi ko da ya gudu daga wajen yaki. Haka san gudu daga wajen yaki kaba'ira ce. Idan mutum ya irin wannan istighfari an gafarta mashi abin da ya gabata cikin zunubansa. Wannan hadisi ne sahihi, Abu Dawuda ya fitar da shi da lamba ta 1517. Wannan hadisi kuma sai mala ya ce wa hakaza rawahu Abu Dawud, haka Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi an Musa ibn Isma'il bihi, daga Musa ibn Isma'il da wannan isnadi. Wa akhrajahu Tirmidhi, haka Tirmidhi ya rawaito shi an al-Bukhari, daga malamin sa Imam al-Bukhari an Musa ibn Isma'il bihi, daga Musa ibn Isma'il da wannan isnadi. Wa qala ya ce gharibun, wannan hadisi garibi ne, la na'rifuhu illa min hadha al-wajh, amma ba mu san shi ba sai ta wannan huska. Wato hadisi ne fard, amma duk da haka hadisin sahihi ne. Qultu wala yu'rafu li zaidin maula an-nabi sallallahu alaihi wasallam anhu siwahu. Sannan ibn kathir yace shi wannan sahabi da ake kira zaid maulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san ya taba ruwaito wani hadisi ba daga manzon Allah sai wannan. Kun fahimci wannan da kyau? Tamam. Anan na tuna da wani bidiyo da na gani kwanakin nan cikin azumin nan na wani dan ɗarikar tijjaniya yana kariya ga salatul fatihi, ya ce Ali ibn Abi Talib ya yi salati ga annabi wanda a cikin shi akwai alfatihu lima ughliqa, ya ce wani ya fitar da hadithin, wani ma ya fitar da shi, wani ya fitar da shi, har ya dangane da Albani a cikin sifar salatin nabi. Daga nan ya fara faɗaɗa bayani, ya ce ashe mutum na iya ƙaga salati ya ma annabi, kuma ya ƙaga salati ya ma annabi bai yi laifi ba. Da haka salatul fatihi da bakari ya yi ibada cikin ka'aba yana roƙon Allah ya bashi salatin da ya fi duk salatai ba laifi ba ne, ba laifi ba ne.
can ga bakin shi kware. To sai manta da cewa duk wanda aka ruwaito daga wajen shi sahabi ne ko tabi'i ne ko ɗaya daga cikin tabi'i ne aka ce yayi salati bai faɗi falalar salatin nashi ba, ya dai ƙagi wata siga ta salati ga annabi yayi amma bai ce ga falalarta ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu bai ce an yi mashi wahayinta ba. Bakari ko ya ce an yi masa wahayi, amma sai ta kokarin juya wahayin Bakari, ya ce ai wahayin Bakari kamar wahayin da aka yi wa ƙudan zuma ne, kamar wahayin da aka yi wa uwar annabi Musa ce, kamar wahayin da aka yi ma Maryam ce, kamar da aka ilhama ce. Ya manta wahayin ilhama bai zuwa da shari'a sabuwa, ba inda wahayin ilhama zai zo da wata shari'a sabuwa. Duk ilhama irshadi ne, nuni ne ga wani abu wanda ba za a ce yin shi ya zama shari'a ba. Uwar annabi Musa an ce mata kawai ta jefa annabi Musa ne cikin teku, ka ta tsorata, za a dawo mata da shi. Me na addini anan? Me wani sabon addini a ciki? Maryam ta ce arziki ne ke zama daga Allah, anna laki hada, qalat huwa min indillah. Wani abu ne ta zo da shi sabo na addini? Kudan zuma, je ka yawo kudan zuma ka ciwo komi ka zo ka fitar da zuma wadda ke waraka ce. Me na addini a ciki? Wani addini kudan zuma ya zo da shi? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wani abu ne na addini daban da ya zo daban da wanda annabi ya taho da shi? Fa aina ta tabu? Ina hankalinka, ina tunaninka, ina kuke zuwa ne kuke rudewa? Kaga kenan akwai bambanci. Shi wancan bayan annabi ne ya mutu, wahayi ya yanke, Allah ya sauka da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An ruhi addini, an cika addini, an kammala shi. Ya zo ya ce ya ji ya yi ibada cikin Ka'aba, ya roki Allah ya bashi wani salati, ya bashi salatul fatihi. Irin wannan wahayi yana daidai da wahayin da ke zuwa da shari'a. Wahayin can da aka yi ma ƙudan zuma, aka yi ma Maryam, aka yi ma uwar annabi Musa, yana daidai da wahayin da annabi ke zuwa da shi da addini? Ba su daidai. Sannan duk wanda ya salati cikin magabata, akwai wanda ya ce ga falalar salatin? Bakari bai ce ga falalar nashi ba? Sannan Bakari ba cewa an masa ilhama ba, cewa an yi masa wahayi, mala'ika ne ya zo hadda saƙon takarda fara tana ɗauke da salatin fatihi. Ga yaman cikin duk waɗanda suka yi salati ga annabi wanda ta faɗi irin wannan. To wannan jumla da muka karanta ta wannan istighfari, kaga yana cikin istighfarin da yan dariƙa suke yi wajen wazifa. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, hayyul qayyum wa atubu ilayh. He suna su akwai ƙarin hayyul qayyum. To dan kawai ne ce to kun ga amma annabi ya faɗi duk zunubin da aka ce haka an gafarta. To wannan ga abin da ya shafi abin da annabi ya taho da shi, ba abin da ya shafi abin da Shehu Tijjani ya taho da shi bane. Da Shehu Tijjani ya zo da ɗariƙa mai tsari na ibada daban da tsarin ibada da manzo Allah ya taho da ita. Haka wannan shine bambanci, dan kada wani ya zo ce mana to ai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai yana cikin abin da ake a ɗariƙa. Kuma ga hadisi ya zo ya tabbatar da wannan. Sai mu ce abin da annabi ya tabbatar daban da abin da Shehu Tijjani ya taho da shi. Kun bai wannan da kyau? Tamam. Ibn Kathir yace wa qad dhahaba dhahibuna ila anna al-firara inma kana haraman ala sahabati. Wasu malamai sun tafi a matafiyar cewa gudu da Allah ya hana a wajen yaki, yace duk kuma wanda ya ba kafirai baya ya gudu a wajen jihadi lallai zai dawo da hushin Allah, za a kuma sa shi wutar jahannama. To sai wasu malamai suka ce wannan ya keɓance sahabban annabi ne, wanda suka je yakin Badar, su ne Allah ya ma wannan alƙawali. Li'annahu ya'anil jihad, domin yana nufin jihadi, wanda ya gudu a wajen jihadi. Kana li'annahu ya'ani al-jihad, domin shi jihadi kana fardu ainin alaihim, domin jihadi a wannan lokacin fardu aini ne akan su sahabbai. Wakila alal ansari khassa, wasu kuma malamai sun ce wannan aya ta cewa duk wanda ya gudu
wajen jihadi ya koma da hushin Allah kuma zai shiga jahannama ta keɓanta ne akan al-ansar li'annahum bay'u ala sam'i wa ta'a domin sun yi wa manzan Allah mubaya'a akan jida biyayya fil manshati wal makara a cikin nishadi da cikin ki kowane hali za su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to su al-ansar haka suka yi wa manzan Allah biyayya suka yi masa mubaya'a akan cewa in za a je jihadi to za a je kuma ba wanda zai gudu a cikinsu komi sauki komi tsanani to don haka wannan aya ta ce duk wanda ya gudu wajen jihadi Allah ya hushi da shi zai kuma shiga wutar jahannama to akan su ne kawai li'annahum bay'u ala sam'i wa ta'ati fil manshati wal makra wa qila innama al-muradu bi hadhihi al-aya ahla badr khassa magana ta uku an ce ahlul badarin ne kawai wanda suka halarci yakin badar su kadai ne wannan abu ya shafa kun ga nan muna da magana uku magana ta farko sahabbai duka duk wanda ya gudu a wajen jihadi a cikinsu to shi ake nufi na biyu al-ansar da suka yi wa manzo Allah mubaya'a cewa za su bi shi za su taimake shi cikin nishadi ko cikin ki na uku ahlu badarin to su ake nufi da wannan aya to wannan magana ta ƙarshe cewa ahlu badarin ake nufi ruya hada an umar wa ibn abbas wa abi huraira wa abi sa'id wa abi nadara wa nafi' mawla ibn umar wa sa'id ibn jubair wal hasan al basri wa ikrima wa qatada wa dhahhak wa ghayrihim wa'annan sahabbai da wa'annan tabi'ai su suka faɗi wannan magana cewa ayan nan ta keɓanci wanda suka je yakin badar abdullahi bin umar da umar babansa da abdullahi bin abbas da abu huraira da abu sa'id al-khudri wannan bangaren sahabbai kenan bangaren tabi'ai akwai abu nadara akwai nafi'u maula bin umar akwai sa'id ibn jubair akwai hasan al-basri akwai ikrima akwai katada akwai ad-dhahhak da sauransu sun ce wannan aya tana magana ne akan ahlu badr kuma ka duba wannan magana tana alamar karfi saboda ai wa'annan ayoyi tun daga farkon suran nan akan badar ake magana tun daga yas'alunaka anil anfali har zuwa nan da abin zai zo nan gaba duk akan mutanen badar ake magana wa hujjatuhum fi hada hujjar wa'annan sahabbai da wa'annan tabi'ai ta cewa aya da ta ce duk wanda ya juya ya bada baya ya dawo zai koma da hushin Allah kuma makoma ta wutar jahannama cewa mutanen badar ake nufi kadai annahu lam takun isabatun laha shaukatun yafi'una ilaiha siwa isabatuhum tilk domin su ai ba su da wasu jama'a da mutum zai gudu ya je wajensu ayar kuma ta ce duk wanda ya gudu a wajen jihadi ya koma da hushin Allah kuma makoma shi wutar jahannama face wanda ya gudu gudun shirin dawowa da wanda ya gudu gudun neman tallafi ko kai tallafi to su ina su gudu su je wajen neman tallafi ku gaya mani ina za su je neman tallafi su 300 ne da 13 suna fuskantar mutum 1000 kafirai in waninsu ya gudu ina zai je nemi tallafi babu su kadai ne da haka aya tana magana ne a kansu su kadai banda wasu kama kala nabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda manzon Allah ya ce Allahumma in tahlika hadhihi al-isaba la tu'badu fil ard annabi ya ce ma Allah ya Allah in ka bari aka kashe wa'annan jama'a wannan jama'an ka bari aka kashe ta ba a sake bauta ka bayan kasa da haka su kadai ne a lokacin a wurin ba wani sai su da haka duk wanda zai je neman tallafi agaji ba yanda zai je don haka ayar da ta ce duk wanda ya gudu a cikinsu zai koma da hushin Allah zai shiga jahannama to tana magana ne akan su kadai domin kun san dalili saboda yakin shine na farko da manzo Allah ya fara yi in an yi nasara a cikin shi to alama ce ta cewa sauran yakoka za a yi nasara a cikin su in ku aka riga aka fadi aka ci su da yaki lamari kuma ya lalace to shi yasa annabi ya taima Allah magiya
kada ya bari a ci su da yaki. Da an riga an kashe su to ho kenan an kashe musuluncin. To shi yasa Allah ya wannan tsawar, ya yi wannan haɗan, tun da ku ne mabudin nasarar musulunci, ku ne mabudin ci gaban addini, ku ne mabudin ɗaukakar musulunci, to wallahi ku dage ku jajirce ku tsaya a buga ku buga har sai ku yi nasara. Duk ko wanda ya kuskura ya ja baya to zai kuma da hushin Allah, zai shiga jahannama. Jin wannan akwai wanda zai ja baya? Haka ba wanda zai ja baya. Da haka aya tana magana ne akan su, tun da shi ne farko, kamar yadda Bahaushe ke cewa zakaran gwajin dahi, to su ne dafi ko da haka da su za a gwada dafin warai. In suka riga suka ki, musulunci ya shiga uku kenan, musulmi sun shiga uku. Da shi yasa Allah yake so, shi yasa Allah ya masa wannan waɗannan su dage, kada wani ya ja baya a tarwatse su, a ci su da yaki. Da an ci su da yaki to an ci kowa da yaki kenan cikin musulmi. To shi yasa Allah ya wannan waɗan. ولهذا قال عبد الله بن المبارك عن مبارك بن فضالة عن الحسن في قوله ومن يولهم يومئذ دبرا. da haka ibn fadala ya rawaito daga Hassan al-Basri cikin cewar Allah duk wanda ya juya masa baya a wannan yini sai ce zalika yawmu badrin. Jama'a ku lura da wannan jumla, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda ya ba su baya a wannan yini. Abu ya kara hitowa da kyau yawa, kaga kalmar yawma idhin a cikin ayar ta nuna da mutanen Badar ake. Da haka ayar nan ba tana magana kan kowa da kowa ba. Shi yasa ai ranar da aka yakin Uhudu, bayan wannan yaki na Badar da shekara daya an yi Uhudu, wasu sun gudu amma Allah ce ya yahe musu. Yakin Hunain bayan shekara 9 da yin na Badar, wasu sun gudu Allah ya haɗu kuma sun gudu. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum katharatukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ranar Hunain Allah ya haɗu cewa wasu sun gudu cikin su, amma duk da kai ce ya yafi. Ashe nan da ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, to ya keɓanci Badar, domin gashi ya kayyada abin da cewa yawma idhin, a wannan rana. Mun fahimci wannan da kyau, a wannan rana. Ashe hukuncin bai game dukkan musulmi ba, hukuncin a gudu a wajen jihadi bai game dukkan yaki ba. Wani yaki in ka gudu saboda tsoro, hukuncin ka ba zai zama haka ba. Saboda haka cewa wannan aya ta keɓanci waɗanda suka halarci yakin Badar shine daidai, kuma Allah ya taimaka, Allah ya tallafa masa sahabbai, ya karrama su a wannan yakin, sun dage. Tama da yake abu ne mai wahalar gaske, a ce mutum 313 su fuskanci mutum 1000, kuma 313 ɗin nan ba mai shirin yaki, ba abubuwan hawa. Wa'yancan ko su 1000 suna da shirin yaki, suna da shirin komi. Aisha za mu zo mu ji nan gaba cikin taimakon da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya shiga waccan rumfa ya ta addu'a. Allah ka bi addu'ar shi. Cikin alamomin karɓar addu'a da ya fito daga cikin wannan rumfar da ya yi addu'a cikinta, sai haka kawai ya duka ya ibi ƙasa cikon tafin hannun shi, ya ibi ƙasa sai ya watsa ɓangaren kafirin can su 1000. Watsa wannan ƙasar da ya yi, ba wani ɗaya daga cikinsu su 1000 nan, sai da ƙasa ta shiga cikin idon shi, hancin shi, bakin shi. Wallahi malam, sai ga mutane kowane ta haka suna ta share abin nan ƙasa a ido. Kana cikin share ƙasa a ido sai ka ji kawai sara. Haka sabbin suka duka yi masu. Wallahi malam, mutum ya rutsa idon ta yana kokari abin nan ya zubar da ƙasa ko ya kau da ƙasa daga idon shi, sai sara. Haka ka dinga bin su. Kamar za mu zo mu ji, sai ga shi an ci su da yaki arha. Shi yasa Allah ce walan taqtuluhu walakin wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Fare to za mu zo kan wannan insha Allah. To yana cikin taimakon da Allah ya masa habbai, ba wanda ya gudu wajen yakin Badar, dukkan sun dage sun tsaya, Allah kuma ya taimake su. Qala zalika yawm badr,
to tunda Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, sai Hassan al-Basri ya ce zalika wannan yini yawma badrin shine yin ranar badr. fa amma yau yace amma yau fa in haza ila fi'atin aw misrin ahsibuhu qala fala ba'sa alayhi. amma yau in al'amari ya ɓaci mutum sai ya gudu, babu laifi akan shi, wato babu laifi akan shi in gudun na neman ɗauki ne. amma har yanzu gudu a wajen yaƙi yana nan a matsayin kaba'ira, yana nan a matsayin haramun, laifi ne cikin kaba'irorin laifuffuka. ku fahimci wannan da kyau. amma ita magana aya cewa duk wanda ya gudu makomarsa jahannama kuma zai koma da hushin Allah, to wannan ya danganta ne ga mutanen Badar, kuma da Allah masa wannan hudun sun ji hudun Allah, sun dage sun tsaya har Allah ya taimake su. an kashe na kashewa cikin kafiran Makka, inda aka kashe mutum 70, aka kama mutum 70 saura kuma suka gudu. وقال ابن المبارك أيضا عن ابن لهيعة حدثني يزيد بن أبي حبيب قال أوجب الله تعالى لمن فر يوم بدر النار. كن جوانا ابن المبارك يا كربو دقا ابن لهيعة دقا يزيد بن أبي حبيب يا شي الله يا وجبتا شقاوتا قا وند يقدو رانا يكن بدر. قال ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيز إلى فئة فقد باء بغضب من الله. saboda ga abinda Allah ya faɗi, duk wanda ya gudu, duk wanda ya juya masu baya a wannan yini, fushin Allah ya tabbata gare shi kuma makomashi wutar jahannama. sai dai wanda ya gudu ko wanda ya ja baya ya yi gudun shirin dawowa ko ya yi gudun kai ɗauki ko an sa ɗauki. wa amma falamma kana yawma uhudin ba'da zalika, amma ranar uhudu bayan yakin badar, kala sai Allah ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. amma yakin badar, yakin uhudu da yazo, sai Allah ya ce hakika waɗanda suka gudu a cikin ku ranar da jama'a biyu suka haɗu, jama'ar musulmi sahabbai da jama'ar kafirai, to duk wanda suka gudu a cikin ku inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, shaytan ne ya sa cikin talalabiya saboda wani laifi da suka yi can baya, sai ya samu tsoro a wajen yakin uhudu sai suka gudu. wala qad afa Allahu anhum, amma Allah ya musu afuwa, Allah ya musu afuwa. to kai dan shi'a me naka ciki? dan shi'a suna yawan makale ma wannan aya, sai su ce ai kun ji yakin uhudu wani ya gudu wani ya gudu wani ya gudu. na ji sun gudu, wanda suka gudu suka ma laifi ya ce ya yafe, kai me naka ciki? bakin ciki. to kul mutu bi ghaizikum, ga ya musu ku mutu da bakin cikin ku. Allah da sahabbai suka ma laifi wanda suka gudu ranar uhudu ya ce ya yafe musu, to in ji kai ko mai annaka. thumma kana yawm hunain, sannan bayan yakin badar sai ga yakin hunain ya zo. ba da zalika bi sab'i sini, bayan yakin uhudu bayan yakin badar da shekara 7 ba tare kamar na faɗi a baya ba, shekara 7 sai gashi an zo kuma yakin hunain. kala sai Allah ya ce thumma wallaytum mudbiri, sannan kuka gudu. kuma ka dubi gudun da sahabbai suka yi a yakin hunain, gudu ne na lalura. wallahi ko kai ne sai ka gudu, wallahi malam. na farko ba zato babu tsammani malam, kawai suka dinga jin kibau ana harbi daga ko'ina. wani rafi ne, ashe kafin su zo rafin kafirai sun lallabe sun ɓaɓɓoye cikin rafin, sahabai kawai suka shigo cikin rafin, aka dinga shigowa kamar ruwa na kwarara, rundunar yaƙi don su 12,000 ne. ba tsammani ba zato ba tsammani, kawai suka dinga jin ruwan kibau ana tarbi. ko mutanen da suka yaƙi da su hawazin, mutane ne wanda ba su halbin su bai kuskurewa, wallahi ma dole suka taka suka halba sai sun same shi. ƙwararru ne wajen halbi, ba wanda zai halba ya kuskure. kawai sai sabai suka dinga ji ana masa ruwan kibau ta ko'ina, gabas kudu arewa ko'ina, ba kuma tsammani
ba an fito na fito ba, gaba da gaba ne, sun ɓoye ne suka dinga halbin su, wannan yasa suka gudu. Shi ne Allah ce thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka gudu. To bayan sun gudu me ya biyo baya? thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, sannan Allah zai karbi tuba wanda ya so cikin su. Ya karbi tuba kenan, ya yafe musu. To don haka malamai suka ce wadda Allah ya duk wanda ya gudu a wajen yaki zai gudu zai koma da hushin Allah kuma makomashi jahannama, to wannan hukuncin ya takaita ne akan ahlu badrin, dan su ne zakaran. To gudun kada su yi abin da zai tsorata na baya, shi yasa Allah ya masa wannan fada dan kowa ya shiga taitayin shi, kuma Allah da iko ne dukkan su shiga taitayin su. Yakin Badar ba wanda ya gudu, da aka ko makiyin sahabban annabi sai ya jinjina musu game da yakin Badar, ko makiyin sahabban annabi sai ya jinjina musu game da yakin Badar. Sun yi abin da Allah ya umarce su, sun kuma dage sun jajirce. Wa fi sunan Abi Dawud wa Nasa'i wa Mustadrak al-Hakim wa tafsir ibn Jarir wa ibn Mardawai min hadith Dawud ibn Abi Hind an Abi Nadra an Abi Huraira an Abi Sa'id annahu qala fi hadhihi al-aya. Allahu akbar. Kaje da Ibn Kathir ke gwada muna hanyar nazari. In kana so ka yi nazari wajen musamman tafsirin Alkur'ani, to ka bi littattafai daban-daban. Yanzu ku ji wannan aya ce guda. Ibn Kathir ka ji irin littafin da ya nazari, ya ce wa fi sunan Abi Dawud, a cikin sunan na Abi Dawud, wa Nasa'i wa Mustadrak al-Hakim wa tafsir Ibn Jarir wa Ibn Mardawai, shi ba tafsiri ne. من حديث أبي داود أبي هند عن أبي نضرة عن أبي سعيد أنه قال في هذه الآية. أبو سعيد الخدري يأتي أشكال تفسير وانا آية ومن يولهم يومئذ دبرا إنما نزلت في أهل بدر، إنما نزلت في أهل بدر. yace wannan aya da Allah ya ce duk wanda ya gudu a wannan yini ya ba su bayan shi, to lallai zai koma da hushin Allah kuma makomashi wutar jahannama. Sai ce to wannan ya keɓanci waɗanda suka halarci yakin Badar ne. Wa in kana sababin nuzuli fihim wa hada kulluhu la yafi an yakuna al-firaru min az-zahfi harama. Amma duk da haka fa cewa wannan aya ta keɓanci ahlu badrin, wannan fa ba yana nufin cewa gudu a wajen jihadi mutum ya gudu ya tsorata ya gudu cewa ba haramun bane. Haramun ne lallai ala ghairi ahli badrin. Duk wanda zai gudu wanda ba cikin ahli badrin ba a wajen jihadi, shi ma yayi aikin haramci. Amma cewa faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam, wanda ba ta shafe shi ba. Allah sa jama'a kuna ganewa. Yawwa. Wa in kana sababun nuzul fihim, duk da sanadiyar saukar waccan aya ta cewa duk wanda ya gudu zai kuma da hushin Allah kuma makomashi jahannama, ta sauka akan mutanen Badar. Kama dalla alai hadith Abi Hurairah al-mutaqaddim, kama yadda hadith Abu Hurairah wanda ya gabata ya nuna. Kaga annabi ya faɗi abubuwa guda 7 da suke rusga mutum, suke jefa mutum cikin wuta. Sai faɗi cikin su akwai gudu a wajen jihadi. Min annal firara min az-zahab min al-mubiqat, cewa lallai gudu wajen yaki yana cikin mubiqat. Kama huwa madhhabu al-jamahir, kama yadda wannan ita ce matafiyar al-jamahir. Wallahu ta'ala a'lam. sannan Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلغ المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم أن الله موهن كيد الكافرين فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. بكو كشي سو با الله ne ya kashe su. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Baka yi jifa ba lokacin da ka yi jifa, Allah ne da ya jifa. Wali yubli al-mu'mini, domin Allah ya jarabi mu'minai minhu da wannan jihadin bala'an hasanan, jarabawa mai kyau. Inna Allah sami'un ali, lalle Allah mai ji ne ko masani ne. Dalikum,
wannan taimako da Allah ya muku na cin kafiran Makka da yaƙi a ranar Badar suna su 1000 suna cikin shiri da tanadi na yaƙi, ku kuna 313 babu shiri ba tanadi ba kuma fito da nufin yaƙi ba. To wannan taimako da Allah ya maku zai ci gaba da irin shi. Wa anna Allah, kuma lalle Allah muhinu kaidil kafiri, kuma lalle Allah mai raunanar da kaidin kafirai ne. Allah zai ci gaba da taimakonku akan kafirai, zai ci gaba da raunana shirin kafirai. Kaga wannan albishiri ne, wannan bushara ce ga musulmi duka, cewa bayan taimakon da Allah ya masa habban annabi a ranar Badar, to zai kuma ci gaba da taimakon musulmi a koyaushe, zai dinga raunana kafirai. Wallahi ba don wannan aiki da Allah ke yi ba, da yanzu ba musulmi a doron ƙasa. Wallahi malam, babu irin shiri da kafirai ba sa yi kan musulmi da musulunci. Sun yi tanadi, sun yi shiri, sai sun gama da musulunci da musulmi. Amma ina wa ya aballahu illa an yutimma nura. Wannan aya kuma Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala yake cewa game da ita, bayani ne Allah ke yi na taimakon da ya yi wa musulmi a ranar Badar. Na farko kenan. Na biyu, Ibn al-Jawzi rahimahullah a cikin Zadul Masir yake cewa dalilin saukar wannan aya, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Saboda bayan an gama yakin Badar, sahabai suna ta bayani tsakankaninsu, na kashewa ne, na kashewa ne, na kashewa ne, kowa yana faɗin irin ƙwazon da ya a wajen yakin. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, falam taqtuluhu, ba ku kashe su ba, wato da dubarar ku da ƙarhinku, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su, domin shi ya baku tamkini, shi ya baku azzafaru, shi ya baku dama, shi ya taimake ku. Ai mun ji tun farko, kafin ma a fara yakin, annabi ya gama addu'a, yana fitowa daga inda ya addu'a sai ya ibi ƙasa kawai sai ya watsa. A wata ruwaya ce ma Ali bin Abi Talib ya yi ebo man ƙasa, ya ebo ya zuba mai ga hannu sai ya watsa, sai ƙasa ta shiga idan duk wanda ke wurin, kafiran nan su 1000 kamar da muka ji a baya, suna ta ƙoƙarin kakkaɓe ƙasa, sai ga sahabbai suka dinga sararsu. Kaga wannan aikin su ne ko aikin Allah ne? Kaga aikin Allah ne. Duk da su sun yi nasu wanda Allah ya ce su yi, ya zama sababi, amma hakikanin wanda ya aikin shine Allah. Da aka yace falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Wato dubara ku, karhin ku ba shi bane, taimakon samun dama ku kashe su daga Allah ne. Sannan Allah ya dawo kan annabi ya ce masa wa ma ramaita walakin Allah rama, kai kuma baka yi jifa ba. Wa ma ramaita idan ramaita walakin Allah rama, baka yi jifa ba lokacin da kai jifa, Allah ne ya jifar. Anan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, tabbatar da jifa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, isar da jifar daga Allah. Fare, wace irin ƙasa ce da mutum zai iba a tafin hannunsa ya watsa ma mutanen da tsakanin shi da su akwai kilomita 5 ko kilomita 2 ko 3 ko kilomita guda, ya watsa musu a ce ta shiga idon duk mutum 1000. Ai ka san isar da ƙasar aikin Allah ne, amma aikin na farko nawa ne? Watsa ƙasar aikin wane? Isar da ƙasar ta je idan kowa cikin mutum 1000 aikin wane? Aikin Allah ne. Shine ma'anar wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Mun fahimci wannan da kyau? Tamam. Da haka Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan jifa da yayi a yakin Badar, ita ce Allah ke nufi da wannan aya. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Baka yi jifa ba, lokacin da kai jifa Allah ne ya jifa. Kai amma zuwa isar da ita ta shiga idan kowa cikin waɗannan kafiran Allah ne ya yi.
to ne kuma fasara ita ce daidai. Wannan watsa kasa da manzon Allah ya yi a ranar Badar ita Allah ke nufi. Amma wasu malaman tafsiri sun faɗi wasu abubuwa guda biyu da manzon Allah ya yi, kuma suna da ban al'ajabi, sai dai isnadin su bai inganta ba, amma abubuwa ne masu ban al'ajabi. Na farkon su suka ce Ubay ibn Khalaf manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba halbe shi, halbin ya kai ga kai, ya ratsa shi har shiga cikin jikin shi, wanda ya zama sanadiyar mutuwar shi. Sai suka ce wa ma ramaita idan ramaita walakin Allah rama, wannan jifa ce da manzon Allah ya yi wa Ubay ibn Khalaf. Magana farko kenan, amma wannan tana da rauni. Magana ta biyu suka ce lokacin da aka je yakin Haibara akwai wani kafiri mugu da shi bai zo wajen yaki ba, yana can gida kwancen shi yana hutawa, ana ce mashi ibnu abi huqaiq yana can kwance. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mashi kibiya, ya haka sai ya halba, malam sai aka kibiya nan tana ta kwana ta yi nan ta miƙe ta yi kwana har ta shiga gidan shi, yana saman gado ta je ta halbe shi. Kibiya ana halba ta sai aka ta miƙe can ta yi nan ta dawo ta yi haka ta je gidan shi, ta shiga gidan yana saman gado ta halbe shi. Suka ce wai wannan shine ma'anar wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kaga kenan magana farko ta ce wannan jifa ta faru ne ranar Uhudu, inda aka kashe abin nan Ubay ibn Khalaf. Magana ta bi tana cewa ranar Haibara inda aka kashe ibn Ubay ibn Abi Huqayq. Amma gaskiyar magana duk wannan ba su bane, domin isnadin wa'annan maganganu yana da rauni kamar da zamu zo mu karanta. Nan kuma da Allah ya ce walakin Allah qatalahum, da ya ce musahabai wa falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. To mun ji Allah ne ya kashe su, haka ne tabbas. Ta mata wace hanya? Tunda Allah na da hanyoyin kashe mutane daban-daban. Ana cewa mutuwa guda ce, amma sababinta yana da yawa, dalilinta yana da yawa. To da Allah ya ce walakin Allah qatalahum, tunda wajen yaki ne suka mutu, sahabbai ne suka sare su, wasu kuma an halbe su, to kuma Allah ya ce ba ku kuka yi ba, ni na yi. To da Allah ya yi da kanshi ta wace hanya ya yi? Shine Ibn al-Jawzi ya ce wasu malamai sun ce ta hanyar mala'iku, tunda yakin Badar ai mala'iku sun zo sun yi shi, to ta hanyar mala'iku ne Allah ya kashe wa'annan kafirai. Da haka falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su, domin shi ya aiko mala'iku suka taya ku yaki, su suka kakkashe su ta wannan hanya. Magana farko kenan. Magana ta biyu, Allah ne ya sallada ku, ya dora ku, ya aza ku saman su kuka kashe su, shi ya taimake ku. Magana ta uku shine ya jefa tsoro a cikin zukatansu har suka kasa taɓuka komi, Allah ya ba ku dama ko ka kashe su. Duk ma abin da za a faɗi ba zai kore walakin Allah qatalahum ba, kore mala'iku aka sa suka kashe su, Allah ne ya taimaki mu'minai ya aza su akai, ta wace hanya ko dai ma wace hanya za a ambata. Dan Ibn al-Jawzi ya ambaci hanyoyi guda 4 da malamai suka faɗa, wa'anda ɗaya daga cikin su Allah ya biya kashe su, ko ma wace hanya ce Allah da ya yi, illa dai sababi shine yawa. Sababi su ne wa? Sahabbai su ne sababi, su suka yi mubashara, su suka yakin. Amma cin nasara aka kashe duk wanda aka kashe, wannan aikin Allah ne, ko ba haka ba? Kyau. Abu na biyu, 'yan uwa, aqidar mutu ahlus sunna. Wannan aya tana dauke da aqidar ahlus sunna. Wannan aqidar ta ahlus sunna da ita Ibn Kathir ya bude tafsirin wannan aya, ita ce khalqu af'alil ibad. Khalqu af'ali al-ibad. Ahlus sunna muna da aqidar cewa ayyukan da muke yi, yadda Allah ya halice mu haka ya halice ayyukan.
Allah kuma ya faɗi wannan ƙarara a cikin alkur'ani ya ce inna Allah khalaqakum wallahu khalaqakum wama ta'malu wallahu khalaqakum wama ta'malu. Allah shi ya halice ku, shi kuma ya halice abin da kuke aikatawa. Da haka mu da ayyukanmu duk halittar Allah ne. Allah ya halice mu ya kuma halice ayyukanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqa kulla sani'in wa sin'ata. Inna Allah khalaqa kulla sani'in wa sin'ata. Allah shi ya halice duk wani makeri da kuma abin da yake kira. Da haka da mu da ayyukanmu duk halitta Allah ce. Saboda a cikin ayar gashi Allah ya faɗi aiki sai ya jingina shi gare mu, sannan ya ce aikin kuma nashi ne. Ya ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Ya tabbatar su sun yi aiki, sannan kuma ya ce shi ya yi don ya tabbatar da aikin nasu shi halice shi. Ta shiga da kyau. Ta biyu, manzo Allah ya ce ma manzo Allah wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ya tabbatar da annabi yayi, ya ce wa ma ramaita, baka yi jifa ba, saboda me? Saboda yayi. Sai ya nuna tasirin jifar ba daga wajen ka bane, kai jifa, amma tasirin ta daga wajen Allah ne. Kaga tabbatar ma aikin manzo Allah aikin Allah ne. Ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Da haka aqidar ahlus sunna tana cewa Allah ko kuma bayi ayyukan da suke yi su ne suke yin su. Ya halicci ayyukansu, amma wajen aiwatarwa suke aiwatarwa, ba shi Allah ke tursasa su ba. Wannan ma ku fahimci ta da kyau. Allah ya halicce mu, ya kuma halicci ayyukanmu, amma aikin mu ne muke yi da zaɓin mu da son mu, ba shi ne yake tilasta mu ba. Jama'a kun gane? Mu da ayyukanmu Allah ne halice su, amma ayyukan mu ne da kanmu muke yin su, ba shi Allah ke tursasa mu yin su ba. Wannan wata shiga? Yawwa. Saboda wasu 'yan bid'a suna nan da ake kira jabriya, suna cewa wai duk aikin da bawa ke yi, da'a ko sabo, wai Allah ne tursasa shi yi. Don haka wai Allah bai da dama ya ma mutum azaba don ya yi laifi. Wannan magana ta su gaskiya ce? Ba gaskiya ba ce. Magana banza ce, an gaishe ka. Magana banza ce, kwarai. Dan da Allah ya halicce mu, ya halicci ayyukanmu, ya kuma ba mu zaɓi. Bayan zaɓi ya ba mu iko. Da aka yace fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yace inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yace wa hadaynahu najdain. Hanyoyi ne guda biyu, wannan mai kyau, wannan mara kyau. Allah ya gwada mana su. Ya ba kowa kuma zaɓi, za ka iya zaɓar mai kyau, za ka iya zaɓar mara kyau, amma shi abin da yake so ka yi mai kyau. Daga in ka yi aiki mai kyau, kai ne ka yi. In ka yi mara kyau, kai ne ka yi. Ba Allah ba ne ya tursasa ka. Kun gane wannan? To wannan aya tana tabbatar da haka. Dan gashi ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, sannan kuma ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ta shiga wannan? To ku biyo mu bashin karin bayani gobe insha Allah. Ci gaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna kara tunatar da uwa game da asusun neman taimakon aikin fada da wannan makaranta ta sahaba har yanzu yana nan buɗe, wadanda aka shata su zagaya sai su zagaya domin karɓar wannan taimako. Sannan kuma akwai asusun ajiya na bankin Jaiz mai sunan Sahaba Islamic Center mai lamba 00082000826194 Jaiz Bank Sahaba Islamic Center. Sai sako daga masallacin Sahaba game da darussa 30 akan kalmar shahada. Darasi na 4, imani da mala'iku yana nufin abubuwa guda uku kamar haka: imani da samuwarsu, imani da waɗanda muka san sunayensu daga cikin mala'ikun, sai kuma imani da ayyukansu. Wannan shine imani da mala'iku. Duka nan kuma za mu daga aya a wadda tafsirin Alƙur'ani da imani yau daga zo muku daga masallacin
masallacin juma'a na sahaba da ke shirin sabon musulmi da jihar zamfara